amma da sauran kallo rana da mabi zai bayyana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala. Yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Mahdi Shehu dan Najeriya. Haifaffen jihar Katsina a cikin garin Katsina a unguwar da ake ce ma Kofa Sauri. Insha Allah wannan ita ce fituwa ta 120. Kuma ala kulli halin niyya da manufa daga yau shine a ba ku labaran cewa wa'annan bayin Allah wa'anda suka biyo ku gidajenku, suka biyo ku kasuwanninku, suka bi ku makwabta, suka bi ku cikin dare da rana, suka biyo ku majalisunku, suka biyo ku cikin sanyi, cikin rana, cikin damana, cikin hazo, suka muku ƴar murya, suka ta ku ta ƙuri'a a wurinku, suka ce don Allah ku ba su amana ƙuri'a don su mulke ku, su sarrafa dukiyarku, cewa in kun ba su amana ba za su ci amana ba, ba za su cuce ku ba, ba za su haƙince ku ba. Muna so mu ba ku labarin cewa wannan bayan Allah suna nan suna cin amanarku, suna nan suna zaluntarku, suna nan suna yi muku algush, suna nan suna muku sama da faɗi, kuma wajen da haka suna ci gaba da tsorata ku, su birgita ku, su tada muku hankali. To wannan matashi ya ce cewa ku shirya katuttukan zabanku, zaɓe na nan zuwa. Duk wanda kuka fahimci ya zalunce ku, ya cuce ku, ya haƙince ku, ku amfani da ƙuri'a ku kore shi, ku zaɓi wa'anda su tausaya muku, su riƙe muku amana, su shimfiɗa adalci a doron ƙasa. Kafin ci gaba da shirin nan ga saƙonni. Rashin kunya dai irin na gwamnati, musamman wannan gwamnatin ta musari, sai ga ran 7 ga watan 8 2019, 7 ga watan 8 an cire kuɗi miliyan 442, kusan rabin biliyan. Daga ina? Daga account ɗin haɗin gwiwa tsakanin ƙananan hukumomi da gwamnatin jiha. Mai wace lamba? Mai lamba 0000 7 6 2 1 State Joint Local Government Account. Wane banki? Bankin Access. Me ake za a yi da kuɗin? Kawai wai project da security a local government. Bayan sakataren gwamnati da kanshi yake cewa ƙananan hukumomi 34 suna ba da miliyan 150 kowane wata uku a matsayin gudunmuwarsu ta maganar security, sai ga an cire kuɗi miliyan 442. Kuma a wannan watan da ya na 7 ga watan 8 local government sun ba da wannan kuɗin miliyan 150 daban, sai ga an ƙara cire miliyan 442 da sunan waya security na local government. To in dai akwai security a local government, ƙananan hukumomi guda 10 ba su da security. Mutane sun bar gidajensu, sun koma 'yan gudun hijira, an kore su daga gonaki, ba wurin kwanciya, ba abinci, wani security ake magana? Security ne kawai na yaudara na cuta na ƙarya. Mun bakku da Allah, mun bakku da fitowar rana da faɗuwarta. 'Yan gudun hijira sun bakku da Allah, sun bakku da fitowar rana da faɗuwarta, daɗin gobe, saurin zuwa. Ita wannan fitowa takenta shi ne barewa ba za ta yi gudu ba 'ya'yanta su yi rarrafe. Kashi na 7 wanda za ta ba ku labarin ƙarerayin Anas Malik accountant general da kuma Ahmed Entumaki wanda shi ne permanent secretary na ministry for local government, yanzu ɗan lelan sakataren gwamnati, ɗan lelan masari, shafaffe da mai. Ga saƙonni kafin nan, muna nan dai muna jira hukumar SBEB ko kuma gwamnatin jihar Katsina ta fito ta yi mutanen jihar Katsina bayani na gaskiya menene alaƙar hukumar SBEB ko
ko ko mene alaka gwamnatin jihar Kaduna da kamfanin giya na Nigerian Breweries kasancewar tabbatattun takardu a hannu sun tabbatar da cewa 25 ga watan 1 2019 kamfanin na giya ya zuba kuɗi fiye da miliyan 25 a cikin asusun ajiya na su babe. Shi yasa muke tambaya wannan kuɗin shin hukumar su babe ta zuba jari ne a kamfanin giya na su babe an fara kawo mata riba ko ko talauci ya kai ga talauci na jihar Kaduna an fara tunkara kamfanin giya ya kawo mutanen jihar Kaduna ɗauki ko kuma akwai abin da ake ɓoyo a fito a mana bayani muna da haƙƙi. Yan gratuity da yan pension dan yanzu akwai yan pension da ba a biya kuɗi ba a local government bai ba su gratuity ba sannan akwai yan gratuity na jiha wanda shekara biyu an ƙibi yanzu kuɗinsu bayan kasancewa ma akwai wanda sun gama aiki kwanan nan ko wata biyu ba su yi ba ana biyan su pension da gratuity saboda suna da uwa a mulku amma marasa gata suna na shekara biyu ba gratuity ba magana mai daɗi kullun sa rana ake. Kullun saba ranar na ake dama makareci an san shi da saba alƙawari da yan gratuity da yan kwangila da aka rike ba kuɗaɗe a kananan hukumomi da jiha don ba su da gata da yan gudun hijira da yan scholarship da yan casual da yara waɗanda ke koyan aikin lafiya a daura da kankiya suna nan sun sa ido an tauye masu haƙƙi an danne masu haƙƙi an tauye musu bakin magana an hana su kai koke an tsorata su an firgita su kai ka ce ba yan jiha bane ba kuma kai ka ce gobe ba za ta zuba wa'annan mutane masu wa'annan hakoki ku ci gaba da kai wajen Allah ku yi sallah kiyamal lil ku yi azumi ku yi sadaka ku yi dukkan wani aiki na alheri ku yi tawassul da wannan aikin insha Allah sai Allah ya kawo muku hakokinku daga hannun azzaliman da suka danne ku azzaliman da ke firgita ku azzaliman da ke tsoratar da ku insha Allah kuna zaune za a kama ku hakin ku karfin addu'a ba abin da ya gagari Allah a ci gaba da shirin zamu ci gaba da kawo muku labarin irin karerayin da Anas Malik yayi accountant general a yayin da yake bude asusun ajiya a bankuna daban-daban a bankin GT ya bude account guda uku da sunan Anas Malik inda ya ba da labarin cewa an haife shi 9 ga watan 10 1969 a bankin Unity Bank ya bude account guda daya ya ce sunan shi Malik Anas an haife shi 9 ga watan 10 1969 a Access Bank ya bude asusun ajiya guda daya da sunan Anas Malik ya ci an haife shi 9 ga watan 10 1969 ya je Fidelity Bank ya bude account da sunan Malik Anas ya ci an haife shi 9 ga watan 10 1969 ya je Zenith Bank ya ce sunan shi Malik Anas ranar haihuwar shi 9 ga watan 1 1969 ya je UBA ya ce sunan shi Anas Malik an haife shi 8 ga watan 10 1969 ya je Fidelity Bank ya bude account guda biyu ya ce sunan shi Malik Anas an haife shi 28 ga watan 10 1970 wannan shine ma'ajin kuɗi ga ƙarya ga amana kuɗi a hannunsa kuma ya san ƙarya babu shi malami ne babu ba ƙarama mai ilimi ne saboda ka ya kamata yayi tadabburi na wannan ƙaryar yayi kokarin dora wannan ƙarya akan sunnan mawza'a saboda kuma alqur'ani yayi gyara cikin gaugawa ƙarya na kawo ha'inci ha'inci na janye wadara da cuta da sama da fadi wannan ƙarerayen Anas Malik za mu tsora muku su tare da wannan murya insha Allah sai na biyu Ahmed Entumaki babban sakatare a ma'aikatar kananan hukumomi ta jihar Kaduna wanda bai isa zan fama nan sakatare ba aka dauko shi aka bashi fama nan sakatare saboda me dan lelan sakataren gwamnati ne kuma dan lelan gwamnati ne Ahmed ya je First Bank
ya ce sunan shi ɗan tumaki Abubakar Ahmed, an haife shi 24 ga watan 1 1964, sai ya je Fidelity Bank, sai ya ce sunan shi Garba Ahmed ɗan tumaki, sai ya ce an a Fidelity Bank, sai ya ce an haife shi 24 ga watan 1 1964, da ya je Sky Bank, sai ya ce sunan shi Garba Ahmed ɗan tumaki 14 ga watan 1 1964, da ya ƙara zuwa Sky Bank, sai ce sunan shi Alhaji Abubakar Ahmed ɗan tumaki, an haife shi 14 ga watan 1 1964, da ya je UBA, sai ya ce sunan shi Ahmed ɗan tumaki Garba, an haife shi 13 ga watan 1 1964, da ya je GT Bank, sai ce sunan shi ɗan tumaki Abubakar A, an haife shi 8 ga watan 6 1964. Mutum ɗaya, fuska iri ɗaya, sunaye daban-daban, ranakun haihuwa mabambanta, lalle akwai abin da ake koyi a nan ciki. Ita ma wannan ƙaryar ta Ahmed ɗan tumaki, ga ta nan an haɗa muku tare da ta Anas Malik, an sa muku a wannan murya. Wannan Anas Malik ɗin wai shi ne ya je wurare daban-daban, yana ikirarin cewa mun ban mahadi da takaddunsa, mu har riga mun yi takaddunmu. Daɗin abin, Allah da ke sama yana kallon kowa, Allah da ke ƙasa yana ganin komi. Akwai abin da bai canzuwa har abada. Me ke bai canzuwa? Ƙarya ba ta komawa gaskiya, gaskiya ta koma ƙarya. Ƙarya ne sunnar Allah, ko baɗin ko baɗin ko baɗin ko ba koyi biyar za a kai a shekara, koyi min tsawon lokaci, gaskiya sai ta tabbata, kuma komin tsawon lokaci ƙarya sai ta bayyana. Ƙarya ku ta riga ta bayyana, dama can fitowa daban-daban-daban-daban. Na sha ba mutane labarai fiye da wata biyar da ya wuce, cewa ana nan a ƙananan hukumomi, ana nan a jiha, ana ta canza takardu, ana ta canza books of accounts, ana canza bococi, ana canza releases, ana canza komi. Wai dan a kwatar da sawun sata da yaudara da ƙarya da cuta, wallahi tallahi ƙarya ne. Akwai abin da bai canzuwa har abada. Ƙarya ba ta komawa gaskiya, gaskiya ta koma ƙarya. Wa makaru wa makarla, wa makarna makaru, wallahu khairun makirin, wa raddallahu allazina kafaru bi gaizihim lam yalanu khairan, wa kafallahu almu'minina qital, wa kana allahu qawiyyan azizan. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل